أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه السبيل. To bayan Ubangiji ya kori shaiɗan, an sabkashe shi da sama yayo ƙasa, Allah ya kaskasta shi saboda girman kan da ya na cewa ba zai iya sujuda ga Adamu ba. To sai ya roƙi Ubangiji wani abu, shine a mai dakaci har zuwa lokacin da wato za a tashin alkiyama, shine sadda za a yin bushi duk mutane su mutu don ya samu wani rabo da zai halakawa cikin zuriyar Adamu wanda zai shiga wuta tare da su. To kala Iblis ya ce, an dirni Ubangiji ka yi min jinkiri, akhirni ka jinkirta rayuwata ila yawmi yub'asu, har zuwa yinin da aka tashe su, ai an nasa mutane, li Allah tu'ajjila uqubati, don ka gaggauta min azaba, a bar ni har sannan in samu abokan tahiya. To kala sai Ubangiji ya ce mai, innaka minal munzari, to haƙiƙa kai kana cikin waɗanda an kawo jinkiri, ka tahi duk abin da za ka yi ka yi, duk wanda ya bi ka duk zan haɗe ku in sa kuta. Minal munzari na kana cikin waɗanda za a wadakace. Wa fi ayatin ukhra, ya zo cikin wata ayata daban, Allah ya ce ila yawmil waqtil ma'lum, har zuwa ga yinin wakaci sananne, wato shine lokacin da za a bushe wato ta biyu duk mutane su mutu gaba ɗaya. Ai waqtan nafhatil ula shine bushi na farko, a ce bushi na farko alal asahi bisa kauli mahi inganci, alladhi alaihi aljumhur, wanda mahi yawan mallamai suke bisa gare shi, wato shi aka ce ma nafhatul ula, an nafhatul ula bushi ta farko wadda za a yi kowa shi mutu. To amma wasu mallamai na ganin bushi uku za a yi, akwai nafhatul faza'i, sannan nafhatul sa'aqi, sa'annan wato nafhatul ba'si. Bushi ta farko za a yi ta na fafazi a man fi samawati wa man fil ardi, duk wanda a cikin ƙasa da wanda a cikin sama sai kowa ya higita. Sannan na aka cewa yauma tasalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara, kuma wata da'u zatu hamlin hamlaha, saboda hirgita. To sa'an nan da baya sai a yi nafhatus sa'aqi, idan an yi bushi duk wanda adda rai zai mutu wannan lokaci. To bayan wannan bushi sannan a sake bushi wadda mun ha gabata magana akan ta, wanda za a busa kowa shi tashi, to sannan a yi tashi alƙiyama. To Iblis ya biɗi Allah ya jinkirta mai har da za a bushi kowa ya mutu. To Allah ya ce ta yi an yi ma shikenan. To kala sai Iblis ya ce, fa bima agawaita ne, na rance da baswar da kai min, ai bi igiwa ikali, saboda baswar da kai garan, wal ba'u baggalil qasami tana daukar rantsuwa. Fa bima agawaita ne, na rance da baswar da kai min, to auli sababi ya kuku tana zama don sababanci. Wa bima agawaita ne, saboda bashe ne da kai, muta'alliqatun sai ta zama ya rataya ta bi filil qasami, wato da filin rantsuwa wanda almahzufi wanda an ka shayi, kamar da ya ce uqsimu ina rantsuwa bima agawaita ne, saboda baso da kai mini, ai bi sababi igiwa'ika iyaya, saboda baso da kai garan bi wasidati bani adama, ta wasida bani adama, shine zaman naki mai sujuda, an ka kore ni daga aljanna, an ka lizinta min kaskasti na abada. To na rance da wannan basuwa da kai min la'aqudanna, wallahi zan zamne siratal mustaqima, gode min nan naka daidaitacce zan zamne bisa gare shi, lahum gare su, zan tayi bakin hanya in tsaya kwatta hosi na yi kokarin basai. To jawabul qasami shi a jawabin rantsuwa, ai ala dariq zan zamne bisa ga godabe al muwassil ilaik, wanda ka sadawa zuwa gare ka, ko al musil ilaik ya zan daga ausala ko daga wasala. Nusiba an nazbanci siraɗakal mustaqima, ala zarfi bisa ga zarafi, la'aqudanna lahum siraɗakal mustaqima, kamar da ya ce fi siraɗakal mustaqim, gabo da bin nan naka daidaitacce. To sai an kai mai nasba ittisa'an, wato don lilwanta
aw ala hasfil jari ko ko ai mai nasba bisa ga shahi mai jarra ai la ajtahidanna wallahi zan yi kokari fi igwa'ihim gabashe su to sun mala'atiyannahum sa'annan kuma zan taho musu min bayni aidihim nam قال فبما to sun mal'aciyar nahum sannan iblis ya ce lalle kuma zan taho wa mutane min bayni aidihim gaba gare su wa min khalfihim hakanan da bayansu wa an aimanihim hakanan da damansu wa an shama'ilihim hakanan wajen hauninsu zan biyo musu ta kowane gehe sai na yi kokarin bashe su ai min kulli jihatin zan taho musu kowace jiha fa amna in hana su an sulukihi daga shiga godabin nan naka kama huwa sha'anu qudda'i dariqi kamar da yake shi al'amarin masu katsa hanya su ne yan hoshi za su tare kowace hanya in suna bukatar yin hoshi li'annahu munharifun namtum qudda'u dariqi kama huwa sha'anu qudda'i dariqi kamar da yake shine al'amarin masu katsa hanya al-sabilati bisa ga hanya wadda Allah ya yi to wa'addal awwalaini Allah ya wafi illai biyu na harko ta adiya bimin da min ce la'atiyannahu min bayni aidihim wa min khalfihim da aidihim da khalfihim an kai musu ta'adiya shi nuhi da awwalaini an kai musu ta'adiya da min filin can na la'atiyannahu min bayni aidihim wa min khalfihim li'annahu fihi ma mutawajjihun ilaihim domin shi iblis mai fuskanta na zuwa gare su fihi ma cikin waɗanga jihohi guda biyu min tainikal jihataini daga waɗancan jihohi guda biyu shine gaba da baya wal akhiraini an wato na ƙarshe ta adiya su ko bi an cewa an aimanihim wa an shama'ilihim allati wannan da yake alli tajawuzi ana kawo ta don tajawuzi ta gudu abu ya ketara da nan ya fada can sha'a tajawuz to abin da yasa an kai haka nan li annahu munharifun domin shi mai karkacewa na ahum da gare su wanda duk ya taho ma da hauninka ko da dama to bai fuskanto ka ba kuma bai baka baya ba ya taho ma da gehe to don shi an ka kawo an to wa'an ibn abbas an karbo daga abdullahi ibn abbas ya ce abinda aka nuhi da min bayni aidihim zan taho musu min bayni aidihim ay min qibalil ahirati wato daga jihar lahira abinda aka gaba gare su ita ce lahira bit tashkiki ta hanyar sa musu shakka ga al'amuran lahira ya zan musu yadda da ana tashi alkiyama ba musu yadda da za a yi hisabi ba mutum cewa akwai wata aljanna ko wuta ko za a yi wani hisabi duk ya zan musu yadda da shi ba ko cewa wuta da aljanna wato suna nan yanzu haka an talice su ya zan ba su yadda ba to duk irin waɗannan abubuwa zan to in ta samu su shakka sai ai shikenan da zaran an mutu babu wani tashi da za a yi wa min khalfihim haka nan kuma abin da aka nuni da zan taho musu da bayan su shi ko min jihatin duniya wato daga jihar duniya bit targibi ta hanyar kwadaita su wato gare ta mutum shi kokari shi samu duniya ta ko ta wani hali in ma ta kisan kai ko ta akamin mutane sai an ba da kuɗi ko a yi bokanci ko a yi wani tsahi ya zan dai kowace hanya zan hito musu lalle in kwadaita musu duniya wa an aimanihim hakanan kuma abinda aka nuhi da an aimanihim min qibalil hasanati zan tawo mutu daga jiha kyakkyawan ayyuka su ko bit tasbidi ta hanyar kange su daga aikata su sai ga mutum yana jin kasala aikata ayyukan alkhairi wata khalidi hakanan kuma da garwaya su da ayyukan da ba na kwarai ba kamar in gwada musu siriya ga waɗannan ayyuka mutum shi aikata aiki ba don Allah ba to duk shi dan naka wasu samun mutum wannan sai ga mutum yana iya zama awa guda ko biyu shina wani aikin da bai da amfani da zai amfani da wannan lokaci minti biyar shi wani aiki na alkhairi
ya yi awa biyu da zai zama yana ta surutu ko shi na ta chatting da waya, shi na kalli abin da ba su da wani amfani. To duk shedan naka sa mutane wannan waswasat, kuma sai kaga ya hijin daɗin wannan abin. Amma idan ya je makaranta shi karatu ko to shi sallah da an fara minti 2 ko 3 sai kaga ya fara an gaje saboda aikin alkhairi na. Amma na sharrin ga zai iya awa 2 ko 3 yana yi bai gaje ba. To duk shedan na ya yi alkawali duk sai ya sabbaɗe mutane ga waɗannan abubuwa. Allah shi tsare mu. Wa an shama'ilihim, haka Abdullahi ibn Abbas ya ce abin da aka ni da an shama'ilihim shi ko min jihati shahawati, daga jihar shawoyi, bitazini ta hanyar kawanta musu. Wala yastadi wa Abdullahi ibn Abbas ya ce Iblis bai samu iko an ya ce shi tahuma mutane min fawqihim daga saman su, da Allah ya hula bainal abdi wa bainar rahmatillahi, don kai sha makance tsakanin bawa da tsakanin rahama Allah ta'ala ya ɗaukaka. Don haka bai taho musu ta sama, sai dai shi taho musu ta gaban su ko bayan su ko daman su ko haunin su, amma ta sama lalle bai tahowa. To shi na wasu malamai sun ce to ba ambace ta kasan su ba, cewa yana taho musu min bayni aidihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim, shi to ba ce min tahtihim ba. Sun ce saboda mutakabbiri na in ya taho ma ta ƙasa kenan kana sama gare shi, girman kai ne bai bari ya taho ma ta ƙasa, don shi bai taho ta ƙasa. To wakilo su mallamai sun ce abinda aka nuhi da min bayni aidihi fi ma maza aka nuhi ga abin da ya shuɗe gare su min amarihim na rayukansu. Duk abin da sun kai zan taho musu min bayni aidihim, duk zunuban da sun kai zan la ya tubo na ba su iya tuba amma fa'alu daga abin da sun ka aikata fi cikin zamanin da ya shuɗe. To abin da an min khalfihim shi kuwa fi ma baqiya zan taho musu ga abin da yake gina rayukansu. La ya tadarakunahu, ba su riskwata bi da'ati, wato ta hanyar aikata da'o'i. To wa fi aymanihim shi ko zan taho musu wato ta daman su, ai amwalihim ta dukiyoyinsu. La yunfiquna, ba su iya ci da su saboda Allah, kuma wala yashkuruna, ba su gode ma Allah alaiha bisa gare su. To wa fil faqri, haka nan abinda an shama'ilihim shi ko zan taho musu ta hanyar talauci. La yasbiruna, zan ba su iya hankuri in Allah ya jarabe su da talauci. To wallahu alam, Allah dai shi ya san abinda aka nihi da waɗanga lafuzza, cewa sun mala'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim. To duk waɗanga tafasir da shi Abdullahi ya jero ko ne mutawatiri na, yana da isnadi har zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wala tajidu aksarahum, kuma baka samu mahi yawan su shakiri na lak, suna masu godiya gare ka Allah ni amika biskin ni'imominka allati an amta alaihim, waɗannan da kai ni'ima da su bisa gare su, sai zan mahi yawan su dubutun laina ba su gode ma. To qala kharuj minha maz'uman madhura, Kala Ubangiji ya ce ma wato Iblis, khuruj ka hita min hada gare ta ita aljanna, ko min hada gare ta ita sama, mas'uban alhalin ka kana wanda an ka aibanta, bil hamza an karamta da hamza mas'uman ay ma'iban, aw mamqutan koko kana wanda aka ke, min za'amahu idza zammahu, daga za'amahu an ka debo shi idza zammahu in ya zarge shi, haqqarahu ya walakanta shi. To waƙwari an yi karatu mazuman, qala fakhruj minha mazuman, ka masulin kamar dai masul, min mas'ulin wanda aka samuwa daga mas'ul, sai a yi naƙalin dhamman nan ta hamza ila sakini qablaha, sai a shahi ta tahfifan sai a ce masul. To haka nan shi ma maz'um, sai a yi naƙalin dhamman nan ta hamza ila sakini qablaha shine zalud, sai a shahi hamzan nan sai a ce mazuman. To shi na mallan ce auka makulin koko irin makulumin wato makile, mishi ko min zamahu an ka ɗebo shi ya zimuhu zaiman, ai abahu kamar dai abahu ya ibuhu aiban, to haka shi ma zamahu ya zimuhu zaiman. To ka hita daga aljanna ko ka hita da saman mas'uman, kana wanda wato aka aibanta ko kana wanda aka ƙi, halaka wani kama da horon alhalin ka kana wanda aka korewa.
madarudan wanda aka korewa, mubadan wanda aka nisantawa an rahmatu daga jin kan Allah. Laman tabi aka kuma lalle duk wanda ya bi ka, ko laman tabi aka wallahi duk wanda ya bi ka minhum daga cikin su mutane, ai minan nas wallahu lamun galil ibtida'i wa muwaddi'atul lil qasam, kuma wadda an kashin hida ta don rantsuwa. To mina na an rantsuwa wa shine la amla anna jahannama, wallahi zan cika wutar jahannama minkum da gare ku, kai da wanda ya bi ka ajma'ina baki dayan ku. Ai minka da gare ka bi zuriyatika tare da zuriyarka, wa minan nasi haka nan kuma daga mutanen da sun kabe ka. To wa bihi taglibul khadir, akwai rinjaya wanda aka halarci cikin alga'ib bisa ga wanda aka ke don ciyawa Allah ya la'amla anna jahannama minkum ajma'ina, minkum da gare ku da aka magana da ku shine iblis da zuriya tai. To ai akwai mutane wanda za su shiga wuta tare da shi, waɗanda sun kabe shi, to sai an karin jaya shi bisa gare su. Wa fil jumlati ma'ana jaza'i man ash-shartiyya, akwai ma'anar sakamakon wato man shardiya fil jumlati cikin jumlar gata la'amla anna jahannama minkum ajma'in, abinda a sakamakon man wacan da ta gabata shine ana nuhin aiman tabi aka duk wanda ya bi ka ko azibhu lalle zan azabta shi. To jumlar gata la'amla anna jahannama minkum ajma'ina ita ta gwadi jawabin sharadin ganaman, to don haka yasa ba a kawo shi ba, don malamai na cewa in sharaɗi ya taru tare da rantsuwa to guda aka wa jawabi, sai a shahi jawabin guda, ba a tara su gaba ɗaya. To nan jawabin rantsuwa shine la'amla anna jahannama minkum ajma'in, shi ya gude an shahi jawabin sharaɗi shine man tabi aka. To don shi an ka ce ana nufin man tabi aka u'azzibu, sai an ka shahi u'azzibu ga saboda la'amla anna jahannama minkum ajma'in ya gude shi. يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وقلنا كما أبنجي يتشي مكتشي يا آدم يا كي آدم اسكن كذمنا أنت وزوجك كيد ما تك هواء كزمي الجنة الجنة fakula kuma ku ci min haisu shi ituma da ku ina kun kaso daga cikin ɗiyan itacen aljanna, amma wala ta ƙaraba hadhihi shajarata, kar ku kusanci wannan itanya. Allah nan bai ayyana sunan wannan itanya ba, to amma malamai sun yi ta nasu ijtihadi na menene sunan wannan itanya. Wasu malamai suka ce alkamata, wasu suka ce inabina, wasu suka ce ɓorai, wasu suka ce icin dabino. An ka dai ta lisahi, to abinda dai ya duka a yi as-sukut, tunda Allah bai ayyana ba kuma ba a cira to daga annabi sallallahu alaihi wasallama ba cewa ga haƙiƙani wannan itanya. Waƙuriya an yi karatu hazi wala taqraba hazi shajarat, to wa huwa al-aslu, shi kuma asli izil ha'u don haggata hazihi badalul ya ita badali daga yannan ta hazi. To kar ku kusanci wannan itanya, fatakuna sai ku zan min zalimin daga cikin sun kai zalimci, ai tasira ku zan min jumlatin daga jumla zalimai. To juzima an wa takuna jazma bisa ga shahi nunu alal adafi bisa ga adafi nai bisa ga la taqraba wala taqraba hadhihi shajarata, kuma kama an ce fala takuna min zalimin. To auna siba ko ku ai mai nasba alal jawabi, wato bisa ga jawabi ga nahayin ga wala taqraba hadhihi shajarata, kada ku kusanci wannan itanya. Kama an ce in mun kusance ta mi sakamako, ka ce fatakuna min zalimin, sai ku kasance daga cikin azalimai in kun kusance ta. To fa waswasa lahum ash-shaytan liyubdi lahumma ma wuri anhuma min sawatihima, waswasa lahum ash-shaytan liyubdi lahumma ma qala ma rabbukuma an hadhihi ash-shajara فقال ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين. وقاسمهما
فوسوس لهما الشيطان سي إبليس شيني شيطان يوسواسي لهما أي لأجلهما سبدسوا آدم دهوا فعل الوسوسة أي كتوسواس الناش وهو الصوت الخفي شيني صوتي بويي وأن أكجيوا ممتنشكين ري liyubdiya lahuma don shi bayyana suwa gare su ay liyuzhira lahuma don ya bayyana suwa gare su ma wuri abin da an ka suturci an huma da gare su min sau'atihima daga al'aurorin su illatul lil waswasati sha'ila ga waswasin can shi liyubdiya lahuma wala yunafi qasdu idlalihima wa iqa'ihima fil ma'siyati wala yunafi haka ba shi saba ma qasda idlalihima wato nuhin bashe su wa iqa'ihima da kuma nuhin afkar da su fil ma'asiyati wato a cikin aikata sabo to don ya bayyana suwa gare su ma wuri abinda an kasu surci an huma da gare su min sau'atihima wato daga al'aurorin su ayliyu si ahuma don ya bakanta musu rai bai zalika don canin ko bi gairihi to awil lamu ko ko lamun ga taliyubdiya lil aqibati don aqiba take fa waswasa lahum ash-shaytan kama an ce biya aqiba waswasin nan sai an ka ce liyubdiya lahuma ma wuriya anhuma min sawatihima wa sawatuhuma abinda as-sawatuhuma awratuhuma al-awrurin su to cewa haka dalilin ala taqbihi kashfil aurati dalili na bisa ga munin kuranya al'aura walau fil khalwati ko da cikin kadaita na ko da kana kai dai cikin daki babu kowa to lalle ba abu na mai kyau baka tube ka zan tsirara to ba shi da kyau haka nan wa inda zauji haka nan kuma wato akwai dalili bisa ga munin kuranya al'aura gun mata min gairi hajatin babu wata bukata mutum shi tube tsirara gaba ga mata ta yi to haka nan mallamai sun ce makaruhi na li'annahu mukhillun lil murwati don shi mai nakasawa na ga murwa wa fi sahihi ya zo cikin ingantaccen hadisi an Aisha hadisi daga Aisha radiyallahu anha ta ce ma ra'aitu minhu wala ra'a minni ma ra'aitu minhu ban taba gani ba da gare shi wala ra'a minni shi ma bai taba gani da garan ba turidu rasulullahi wato tana nufin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma tana nufin al'aurata bata ce ma ra'a minni al'aurata ba wala ra'aitu min ko ma ra'aitu minhu al'aurata wala ra'a minni bata taba ganin al'aurata ba ban taba ganin tashi ba to shi ta gani amma mallamai sun ambaci cewa haka nan makaruhi na mutum shiga al'auran mata ta ko ta ga al'aura ta yi bai kai haram ba makaruhi na to sa'an nan sadda duk ake magana ta ilimi to ba a son bayyanar da abin da ya shahi jinsi na al'aura ta namiji ko ta mace in an diba cikin alkur'ani da cikin hadisan annabi duk kinaya akai ga irin waɗannan abubuwa ba a hitowa ga hili a faɗi sunayen al'aurorin ko a kama faɗin wasu ayyuba da suke ɓoye cikin waɗannan al'aurorin haka nan bai kyau ba in mun dibi cikin alkur'ani wato Allah maɗaukin sarki duk zai maganan nan to ba ka gani an hito ga hili wato an yi ta sai dai a saka ya a yi kinaya game da irin waɗannan kamar zancen Allah uhilla lakum lailatas siyamir rafasu ila nisaikum wa qad afdi ba'dukum ila ba'din min qabli an yatamassa suna nan da yawa cikin alqur'ani wata mata ta isko annabi sallallahu alaihi wasallama ta ce tana son wato ya karantar da ita yadda za ta ga samun tsarkinta to sai annabi ya ce ki ki samu kada ta dakhari biha ki dibi samun tsarkinki da wannan kadat sai ta ce kaifa ya rasulullahi kaka zan yi yace subhanallah ta dakhari biha sha ni ki dibi samun tsarkinki da ita ta ce ban gane ba ya rasulullahi kaka aka nihi ce subhanallahi ta dakhari biha ki dibi samun tsarkin ki da wannan kadat to da Aisha ta ga abin ya zan kiki kaka sai ta ce taho sai ta jawo ta ta ce abin da aka nihi ta tabbai biha asarar dami ki bibi kuhun jini da wannan kadat
kaga ko Aisha bata ce ki soka kaɗan nan cikin farjinki ki jira minti kaza sai ki koma hishe ta in babu komi na jini to shi alama ki samu tsarki. To ba a sun bayyanar da irin waɗannan abubuwa, suna da munin ambato. Don haka yana da kyau malamai da almajirai da masu wa'azi duk su kame bakunansu daga bayyanar da wato irin waɗannan abubuwa wato cikin jama'a, tunda ko dai alkur'ani da sunna wato kinaya ake yi, ba ga hili ake hitowa a faɗi waɗannan abubuwa ba. Allah ya samu dace. wa qala iblis ya ce musu ma nahakuma rabbukuma, ai ubangijinku bai hane ku ba an hadhihi shajarati, daga wannan itanya bai hana ku cinta ba, illa karahata an takuna malakai, sai don kin wato ku zan mala'iku guda biyu, alladaini waɗannan la yafturani da ba su ramni an zikirihi daga ambatonai, wala yahtajani kuma waɗanda ba su bukata ilal akli zuwa ga cin abinci wala wazimihi. to wakure an yi karatu bi kasirin lami illa an takuna malikai, ubangiji bai hana ku kusanta itanyan nan ba ta hanyar ci, sai don kin ku zan malikai ni sarakuna guda biyu. ai zawai mulkin ma'abuta mulki la yabla, wato wanda ba shi tsohewa, ma'ana wanda ba ya karewa. aw takuna min al-khalidin, ko don kin ku zan daga cikin masu dawama fil jannati, wato cikin aljanna. ku kaji wasu wasin da samu sai ai Allah bai hana ku kusanta ita yana ba, sai don ka ku zama mala'iku guda biyu ko ka ku zama yan sarakuna guda biyu wanda za a ba mulkin da bai kariya. to ka san dan adam yana shawa a ce yana da sarauta, ko kuma yana da shawa a ce ya zama mala'iki yana da ibada. to shi akwai dan da ya ji annabi Adamu akan bari su ci itanya nan don su dawoma cikin aljanna. to kuma wa qasamahuma billahi, yayi musu rantsuwa da Allah, ai halafa lahuma billahi, yayi musu rantsuwa da Allah, ce ina muku rantsuwa da Allah inni lakuma laminan nasihin, wallahi hakikani ina cikin masu nasiha gare ku. wato tausayi kuka ba cewa lalle wata rana hita za ku yi daga aljanna ga a hishe ku a maishe ku wani can daban. ba ka yi ce musu ya koma bakin ƙofa aljanna ya ta kuka, sun ka ji kukan ya yawa, sun ka ce wani sun ka to sun ha gani ce iblis me haka wa kuka, ce ai ku ne ka kuka, nan gaba kaɗan hishe ku za a yi da aljanna a maishe ku can wani wuri. to sai abin ya so saran Adamu da ya ga cewa magana ta kama shi, sai ce to ku kwantar da hankalinku, itan ya can da an ka ce kakku ci, lalle da kun ci ta ba ku ita aljanna. mala'iku za ku zama guda biyu masu ta zikirin Allah da ibada cikin ta, babu sadda za shi. to wa ukhrija alal mufa'alati, an hidda fi'ilin ga bisa ga mufa'ala, ba a ce wa qasama lahuma ba, an ka ce wa qasamahuma. an yi haka nan mubalagatan don kai matuƙa, don abin da an ka sani ma'aunin fa'ala musharaka shi kai. kamar an ce wa qasamahuma billahi, ya musu rantsuwa da Allah, su ma sun kai mai rantsuwa da Allah, sun karbi nasihati. to nan wasu sun ce ba shi aka nuhi ba, an dai ƙara wannan alihi don ya gudu mubalaga. to au khalafa lahu, ko a mufa'ala ta nabi sababinta, sun yi rantsuwa gare shi bil qabuli da karban nasihar ga tashi, ba da ma khalafa lahu ma bayan ya rantsuwa gare su bin nusi da nasihar ga. to a qasama alaihi, ko sun bi rantsuwa bisa gare shi billahi da Allah innahu minan nasihin, cewa yana cikin masu nasiha gare su. bayan ya faɗa musu abin da ya faɗa musu, ka ce to ka rance da Allah nasiha ta haka mu da gaske. to fa a ƙasar malahuma sai rantsa gare su, ya ce lalle na rance da Allah gaskiya ta nika faɗa muku, wallahi nasiha ta nika muku. to yana yawa shi aka nufi. fadallahuma bi gururi, fadallahuma sai shedan ya sabkashe su, ai haddahuma ya sabkashe su daga aljanna ila akali shajarati, lokacin da sun ka tai zuwa ga itanyan nan ya sabkar da su an manzilati ma daga daraja ga tasu ta zama aljanna. bi gururin, saboda rudin ga ai magan rahuma bi abin gade rude su da shi, min lawsati na wasu wasin gade musu wal qasami billahi, da rantsuwar dai musu da Allah, sai sun ka yadda sun ka aikata abin nan. to abin da yasa sun ka aikata zannan min huma, don zato da gare su anna ahadan la yahlifu billahi kaziban, cewa mutum guda lalle ba su zaton akwai mutum guda da ka rantsuwa da Allah kaziban shi na mai ƙarya. tun da har mutum ya kai shi rance, to lalle abin ga gaskiya na, to sannan sun kai da shi. to ba san makareci na ba,
wata diliyatu abinda aka ce mata diliyatu wanda an ka samu dalla da gare shi ma'ana cewa dalla ta diliyatan kamar zakka taskiyatan wa warra tauriyatan wa adda ta adiyatan irsalu shay'i saku abu min a'la da sama ila asfala zuwa ƙasa. to qala ibn adiyata ya ce ishbihu indi an takuna hadhihi isti'aratan shina kamantuwa guna cikin abinda ni fahimta an takuna hazihi wannan kalma ta dallahuma ta zan isti'ara na an kai minan rajuli daga namiji yudili ahara wanda ka sako mutum fi huwatin cikin rame bi hablin da ya gyara mimin wanda ya dudduge au sababin da'ifin ko wani sababi wanda an mai ramne ya ga tauru bihi shi wanga da zai shiga rija sai shi rudu da shi to fa iza tadalla bihi idan ya saku da shi ya zura da shi ya rike giyan nan wata warraka alaihi ya shinhidu bisa gare shi kama a ce wani abu na wanda an ka aza ya zamna bisa gare ta matela an ka zura ya giya shi na tahiya to tun da ya giyar dama ta yi ramni to in kada bihi wato sai giyan nan ta kace da shi wa halaka wato sai shi fada can cikin riya shi halaka ce to shi na yawa isti'ara na an kai da dallahuma to ya ruɗe su bi gururin wato da ruɗi irin nashi falan ma za ka shajarata lokacin da sun ka ɗanɗana itanyan nan ai aka lamina sun ka ci da gare ta sau'atuhuma al'aurorin su badallahuma sai sun ka bayyana gare su ai ta ɗayar anhuma libasuhuma sai tuwahin su sun ka tashi da gare su fanka shafa auratuhuma sai al'aurorin su sun ka kurenye min shi'umin zambi saboda shi'umin laihin da sun ka aikata summiyar ƙubul wadda dubur sau'atan an ambaci ƙubul al'aura ta gaba wadda dubur da ta baya an ce musu sau'atan li'anna in kishafahu don kuranyo al'aura ya su sahibahu shina bakantaran mai shi kowa al'aura ce ta kuranye zai ji babu daɗi to waɗafiƙa sai sun ka shiga yaksifani suna ɗan haramin waraƙil jannati sun samin itacen aljanna alaihi ma bisa gare su ai ahaza sun ka shiga yulziqani alaihi ma min waraƙil jannati suna ɗan hara sun sami itacen aljanna bisa ga jikinsu waraqatan fawqa waraqati sun sami bayan sun sami sun kai ta samuwa suna ruhewa liyastatira bihi don su suturci al'aurorin su da shi to wana dahuma rabbuhuma sai ubangijin su kire su ce alaman hakuma kai adamu da hawwa iban hane ku ba an tilkuma shajarati daga cin waccan itanya ita abun zargi na an kai alamu khalafatin nahi bisa ka saba mahanin can da an kai kuma fihi dalilun akwai dalili cikin aya ga ala anna mutlaqan nahi bisa ga cewa mutlaqin hani littaharim yana gudun haramci illa li sarifi sai ga wani abin da ka juyar da shi daga haramci wato shi koma zuwa ga karhanci to wa ashara ilaiha Allah ya nuni zuwa ga itanyan nan bima ya dullu lil qaribi da abin da hagwadi ga makusanci awwalan warko shine hazihi can warko an ce fakula min haisu shi'tuma wala taqraba hazihi shajarat sannan an hakuma ishara da ita ce ma na hakuma rabbukuma an hazihi shajarati farko duk da ishara ga qaribi an kai to walil ba'idi sa'annan Allah ya kuma ishara zuwa ga ba'idi saniyan na biyu Allah ya ce wana dahuma rabbuhuma alaman hakuma an tilkuma shajarati ba a ce an hazihi shajarati ba to kamar wani ya ce me yasa ce an kai ishara ga qaribi nan kuma an kai ishara ga ba'idi saboda ƙarin wannan lamu da kafin wato shi na gwadin bu'udi ga sunan ishara to sai mallan ya ce li annahuma abin da yasa yanzu an hakawo ba'idi saboda adamu da hawwa ba da wuku ima waqa'a bayan akku abin gada akku da cin itanyan nan fa badallahuma sawatuhuma sai al'aurorin sun ka bayyana gare su to sadda abin ya faru farra sai sun ka gudu min shajarati daga itanyan nan to tunda sun gudu da gare ta faka na ba'idatan sai ta zama da ta nisanta an huma da gare su to don ci da za a ibara sai an kace an til kuma shajarati daga can itanya da an kace ka kuci wa kulla kuma ban ce muku ba inna shaydana haqiqa shaydan aduwwun mubinun makina mai bayyana na kiyala kuma gare ku taubihun zargin su na Allah ya al-iktirar bisa ga rudar da sun kai da maganacin ta iblisu da rantsuwar da to
to wa qawluhu zance ne qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin to zancen Allah qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin i'tirafun wa tawbatun wa talabu satrin wa rahmatin wa khawfun al khusran bisababi zambi zancen Allah da yace qala Adamu da Hawwa sun kace rabbana ya ubangijin mu zalamna anfusana mun zalimci kawunan mu bi ma'asiyatina da sabon gada mun ka aikata wa in lam taghfir lana in baka gafarta mu na bautar hamna ka jikan mu lanakunanna lalle za mu zama al khasirin daga cikin wannan sun kai rukushi to zancen ga nasu asani itirafin hurcina da abin da sun ka aikata wa taubatun hakanan kuma tuba na wa dalabu suturin hakanan kuma bi da suturcewa na wa rahmatin kuma bi dan rahmana wa haufin kuma tsoro na sun kai al khusran wato bisa ga rukushi bisa babin zambi wato saboda zunubin ga sun ka aikata to duk shi wannan aya ta kumza suna itirafin lalle sun aikata kuma suna roƙon Allah ya karbi tubansu kuma suna roƙon Allah ya suturce su shi musu jinkai kuma suna tsoron kasu zan cikin wasu kai rukushi saboda zanubin gar sun ka aikata to saboda wannan abin sun kai sai Allah ya ci ya gafarta musu to shi abin da jumhurul mufassirin suke bisa gare shi amma wasu malamai na hadisi kama al-hakim cikin al-mustadrak nashi ya ambaci cewa dalilin karɓar tubansu tawassuli sun kai da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya rawaito hadisi cewa an rawaito hadisin daga Umar ibn Khattab cewa lamma tarafa Adamu al-khadi'ata lokacin da annabi Adamu ya aikata wannan kuskure na cewa an ce kada ya ci itanyan nan kuma bisa ga waswasin da shedan yayi mai kuma yana zaton ba za a yi rantsuwa bisa ƙarya ba ya ruɗe shi ba ya aikata da gangan ba ruɗin shedan na yasa aikata wannan abin to bayan ya aikata wato sai ce ya ubangiji wato ina roƙonka ka gafarta min wannan laihi da ni saboda alhorma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to sai ubangiji ya ce mai kaifa arafta Muhammadan ya kasan Muhammadu walam akhluquhu gashi man wada talita shi yace to ubangiji sadda ka talice ne biyadika wa nafakhta fiyya min ruhika rafa'tu ra'si fara'aytu ala qawa'imil arshi maktuban sai bayan ka talice ne na tadda kaina wato bisa ga shika-shikan al'arshi fara'aitu maktuban sai ni ga wani abu da an ka rubuta ala qawa'imil arshi bisa ga shika-shikan al'arshi an rubuta la ilaha illallah muhammadur rasulullah shi abinda ni gani rubuci ce fa'alimtu sai ni tabbata annaka lam tudif ila ismika illa akhabbal khalqi ilayka cewa ba za ka jingina sunan kowa ba tare da naka sai wanda ka hiso cikin talikanka sai ce lalle ubangiji ce lalle Adamu haka shiki annabi Muhammadu shi an mahi soyuwa zuwa garin cikin talikai na gaba ɗai kuma saboda ka roƙe ni da albarka ta yi wato na gafarta maka kuma shi annabin ƙarshe cikin zuriyarka al-imamul hakim ya rawaito wannan cikin albani suna ba'afa hadisin wasu suna cewa mawdu'un na ana dai maganganu da yawa game da shi to tunda dai bai ta'alluki da wani hukunci ba yana magana ne akan girma da kuma daraja na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam don haka da an ce da ifi na bai cutar da wato komi ga al'amura da ake aikatawa na addini ba an ce wani abu na za ka aikatawa na wajibi ba ko wani haram na ko wani makaruhi na ko abin da kama da haka girma yaka gwadi kawai na daraja annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi dai alhakim ya ce ingantacce na
kuma ma bai haƙi ya rawaito shi cikin dala'ilul nubuwa nashi a dai kai malamai da yawa da sun karuto shi to suna cewa shi a sanadin a karbi tuban annabi adam alaihi salam. Ƙala Allah ya ce ihbidu ku sabka ai Adamu da Hawwa bi mashtamaltuma alaihi tare da abin da kun ka tattara bisa gare shi min zuriyati kuma daga zuriyarku to ku sabka daga aljanna ba'dukum aduwwun li ba'd alhali sashin ku yana maki ga sashi to shi ba'dukum li ba'din aduwwun halun ai muta'addina kuna masu ƙiyya da juna ko mustaqarrun wurin zama walakum ya tabbatar muku fil ardi a cikin ƙasa wa mata'un hakanan da jin daɗi ya tabbatar muku ilahinin har zuwa ga lokacin ƙarewa ajulanku ai tanqadi ajalukum to ƙala Allah ya ce musu fiha ta hayau na cikin ƙasa za ku rayu wa fiha ta mutu da kuma cikin ta za ku mutuwa kuma mai ha tukhraju da gari ta za a hishe ku bil ba'si don taswalayar bil bina'i an yi karatu da bina'i lil maf'uli wa minha tukhrajun lil jumhur wal fa'ili an yi karatu da fa'ili li hamzati wal kisai wa ibn zakawan sun karanta wa minha takhrujuna daga ƙasa kuka hitowa ya bani adama qad anzalna alaikum libasan yuwari sawatikum wa risha يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير ذلك من آيات الله لعلهم يتذكرون ya bani adama ya ku ɗiyan adamu kadan zalna libasan haƙiƙa mun jidda tuwahi alaikum bisa gare ku ai asbabahu sabubban da ka sa a samu tuwahi shine sabkar da ruwan sama shi zai sa ai shifka kaɗa ta hito in kaɗa ta hito ita aka ɗebewa a saka tuwahi a sunan duk mutane suke saye da su don haka duk Allah ya talice waɗannan abubuwa to sai ya zama majazun lugawiyin majazi na luga mursalin wanda an mursali an kawo libasu ana nuhin asbabu da shi don ba tuha Allah ka ji suwa da sama ba ruwa ya ka ji suwa a shifka in ta hito cikinta na aka samun abin da aka tuwahi da shi to aw halaqanahu ko abin da anzalna mun sabkar da libasan tuha alaikum bisa ga halaqanahu mun talici tuwahi lakum gare ku yuwari wanda ka suturci sau'atikum al'aurorin allati qasada shaydanu ibda'aha waɗannan da iblis ya muradi bayyanar da su warishan haka nan kuma mun sabkan muku hirkaki su ne tuhahi masu alharma waɗanda an masu kyau to waƙuri an yi karatu riyashan bil jam'i wa nasabahu sahibul jawahir li abi amrin wa asibid amma mai jawahirul hisani shine abdurrahman sa'alabi nasabahu ya dangana kira agata riyashan li abi amrin wa asibid ya ce wato abu amrin da asimu su sun kai karatu hakanan to amma shi wani abdullahi ya ce wa fihi nazarun to akwai nazari cikin maganaga wato ta abdurrahman sa'alabi saboda sun ce duk cikin alqura'ul asharatu duk ƙari'an nan guda 10 babu wanda ya karatu haka cewa wari yashan ce lalle babu wanda ya karanta haka nan abin da ɗaya an ka roito cewa wani ƙari'i da aka ce ma al-mufaddil shi ya yi roito wannan daga asim amma ba a ce asim ya yi karatu ba da kuma abu amri duk su karanta haka nan ba babu wanda ya karanta haka nan to amma duk da kira an shirato ta daga wasu da yawa daga cikin sahabbai amma dai ba mutawatira ta ba wasu na cewa shaziyata to nazarin gada ya ce yana nuhin lalle wahami ya dau mai aljawahirul hisanu ya dangana kira'a ga zuwa ga abu amrin da kuma asim cewa sun karanta haka nan to shi na shi abdullahi ya ce wa fihi nazarun akwai nazari cikin magana nan tashi wanda duk bi kutubul qira'a zai ga wato nazarin da shi ka nuhi wa huwa fahirul libasi abinda aka ce marishan wato fahirul libas tuwa waɗanda an madaukaka wa huwa ma yutajammalu bihi shi abinda aka kawa da shi min daga tuwa to awil malu ko abinda aka nuhi da rishan wato mun jidda muku dukiya sababin abinda ka sa a samu dukiya shine ruwan sama wani ba sa taqwa haka nan kuma wato mun ji muku tuwon tsoron Allah bin nazbilin nafiyin wa ibn amirin wal kisai adafan ala libasad
to wal amalu salihu abinda Allah ba su takawa wato aiki na kwarai to awi samtul hasanu koko abinda a wato libasu taqwa as-samtul hasanu to ahi masu kyawu to rabu an yi rabu ligairihim rab'a ta tabbata ga wani su wa libasu taqwa zalika khairun to sai zan libasu taqwa mubtada na khabaruhu abinda Allah bari ne jumlatu zalika khairun wa libasu taqwa tuhan tsoron Allah shine aiki na kwarai zalika wancan khairun shi amma ce to wakilo su mallamai sun ce libasu taqwa libasul harbi wato tuwahin yaki wakilo su mallamai sun ce hashatullahi abinda an libasu taqwa tsoron Allah wakilo su mallamai sun ce libasul warai wato tuhan nan na cance ne ka sufi kamar sufi ɗayan tuwahin gana sawaye yanzu su an libasu taqwa zalikal inzal wancan jiswa da mun kai au tanwi'ul libasi ko nau'antar da tuhon da aka sawa min ayatin lahi yana cikin ayoyin Allah addallati ala kamali qudratihi wadanda hagwadi bisa ga cika iko ne wa fadlihi da alkhairi ne wa rahmatihi da jin kai ne to mun yi haka nan ga mutane la'allahum yazakkaruna ni'matahu watakila ko za su yi tuntuni game da ni'imatai wa yashkuruna su gode mai wa yatawarra'una su yi cance ne anil qaba'ih daga aikata miyagun laihuka to walta fata ilal gaibati Allah ya iltifati zuwa ga gaiba isharan don sanarsuwa bi zuhulihim wato da shagalar su an tasawuri zalikal ihsani daga suran wancan ihsani fadlan anil qiyami bi shukri balle da su tsaye da gode mishi ko suran tashi ba su yi cikin rayukansu balle su gode mai ya bani adama la yaftinannakum ash-shaytan يا بني آدم لا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة ينزع عنهما لباسهما ليريهما سوآتهما إنه يراكم وقبيله من حيث لا ترونهم إنا جعلنا الشياطين أولياء للذين لا يؤمنون وإذا فعلوا فاحشة قالوا وجدنا عليها آباءنا والله أمرنا بها إن الله لا يأمر بالفحشاء أتقولون على الله ما لا تعلمون ya bani adam ya ku ɗiyan adam la yaftinannakum ash-shaytan kada ku yadda shaydan wato shi hitine yudillannakum ya bashe ku an dariqil haqqi daga hanyar gaskiya fayamna'akum duhulal jannati sai shi hana muku shiga aljanna aw an satril awrati ko kashe dan shi hitine ku daga barin suturci al'aurori kama yaf'aluhu ghayrul humsi fi dawafi kamar wada wani ƙurayshawa ka aikatawa wato ga dawafi can zamanin jahiliya duk wanda babu ƙurayshi ba tsirara shi ka dawafi ƙurayshawa dai an ba su dawafi tsirara wato saboda ana ganin manyan mutane na sannan kuma sun ɗanɗara mutane wato kiyayewa saboda zaman su masu tsaron ɗakin kaba to sai zan su ɗai an ba su dawafi tsirara amma kwattaho da wasu ƙasashe na larabawa wato shi na dawafi tsirara to shi humsun ga sun ce jam'u ahmasana abinda ahmasu zarubi jam'i ne sai a ce humsun zarumawa da yawa kamar dai ahmaru ana mai jam'i bisa ga humrun ko aswadu sai a ce sudun to haka shi ma humsu jam'in ahmasuna an samo shi daga hamisa ya hamasu fahuwa ahmasu kamar dai hamira ya hamaru fahuwa ahmaru to da an ce humsu cikin laraba ana nufin ƙurayshawa sun shahara da wannan to don shi nan ɗaya ce kama yaf'aluhu ghayrul humsi fit dawafi kamar waɗanda ba ƙurayshawa ba ka aikata ana ce musu humsu saboda zarumcin su zarumawa na ƙwarai kama akhraja abawaykum kama wada ya hidda ubanninku abawaykum mahaifayyanku Adamu da Hawwa bi fitnatihi da hitinan nan tashi hishe su min aljannati daga aljanna
lizzallati ga kaskasti almujibati mai wato wajabta salil huruji ga hita aljanna wa isnaduhu ilaihi dangana hiswan nan da an kai zuwa gare shi an kace shi hishe su majazun majazi na bi alaqati sababi yace saboda alaƙan nan ta sababance shi asbabin hitas wa inna masta'nafa al-kalam allama Allah ya fara magana wa lam yadi fil qissati bai adafan ta qissar gaba li'annahu shuru'un fi naw'in ahara dan shi shiga na cikin wani nau'i na daban min al-kalam wato daga magana wa isnadun nahyi dangana hani da an kai ila shaydani an kace la yaftinan kuma shaydanu to mubalagatun kai matuƙa na an kai fit tahdiri gaba da tsoro kama ta ƙulu kamo da haka cewa la yadnu min kal asad kakka yadda zaki kusa gare ka abinda aka mihi kai dai kakka kusa ga zaki ba ana nufin kakka yadda zaki yi kusa gare ka ba to ku aka nuhi kakku yadda shi dan hitine ku wal kafu fi mawdi'i nazbin kihun nan ta abawaikum wal kafu kifin nan ta kama akhraja fi mawdi'i nazbin wato bigirin nazba take ay misla fitnati ikhraji abawaykum kama kwatamcin hitina nan ta hidda mai hoyin ku daga aljanna tahzirun baligun ba da tsoro na wanda kai matuƙa bi anna man fatana abaku da cewa duk wanda ya hitini ubanku yaftinukum bil aula wato shi na hitinikum bil aula da abin da yake shine abin can da yake wanda ya hitini ubanku da shi in lam tahzaruhu in buku ji tsoro ne ba gayatul hazari wato matuƙa tsoro lalle zai hitine ku yanzu alhali shi na son ci libasahuma tuhahin sanhuma da gare su liriyahuma wato don ya gwada musu sau'atihima al'aurorinsu ma'ana ya kuranya al'aurorinsu innahu haƙiƙa shi shedan yara kum shi na ganin ku ko wa qabiluhu da shi da dangi nai ai junuruhu rundunoni nai min haisu la tarawnahum da bigirin da ba ku ganin su galiban ga abin da mahirin ja cewa lalle shaɗi ba a ganin su da idanu amma kai suna ganin ka ko yaushe to wala yaktadi imtina a ruyatim amma cewa haka bai hukumtar da hannuwar ganin shaidannu wa tamathulahum da kuma suranto sulana gare faƙar ra'ahum jama'atu min sahabati don haƙiƙa wasu jama'a daga cikin sahabbai sun ga shaidannu kama fi ahadisa kama da yake cikin hadisai rawa al-bukhari wa gairuhu wanda imam bukhari ya rawaito su da wani nai cewa lalle wasu sahabbai sun ga shaidannu kama abu hurairah radiyallahu anhu cikin hadisi da aka rawaito cewa annabi ya bashi tsaron sadaka da ake kawo ta zakka to ana nan sai iblis ya taho mai bisa ga sura wani tsoho to sai kama ɗiba abincin na yana sawa cikin buhu to sai kama shi ce lalle zan kai ka inda annabi sallallahu alaihi wasallam shi maka hukunci sai ce do Allah ka ji kaina dattijo nake mai iyali ma abucin bukata nake to Allah ka yi min rangwame ban sakewa ce to shikenan saboda tausayi sai su kishi to sai ya ta zo inda annabi sallallahu alaihi wasallam sai annabi ya ce mai wato aina asiruka albari hata ya abu huraira ina kamamminka na jiya akai abu huraira gashi annabi bai na an kai amma Allah mai kashfi ya ga duk abin da ya faru shi ko ya san annabi ya sani bai tsaya tambaya ta baya an kai ka sani ya rasulullahi sai ce a lalle annabi ya taho ya kama ɗiba abincin sadaka sai ni kama shi to sai ce da Allah in yi hankuri bai sakewa tsoho na ma'abucin iyali bukata gare shi sai ni sake shi sai annabi ya ce mai kaza baka ƙarya ya faɗa ma wa sai udu kuma da sannu zai dawo abu hurairah ce ni tabbata lalle zai dawo dare na yi kuma sai gashi ina nan ina tsaro sai ni ga ya ɗauko buhu ne ya fara zuba sai ni kama shi ce to lalle yau kam sai na kai ka inda annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma gama ne da Allah ce ya bukata gare shi iyali garai kaza kaza sai ni sake shi ni koma inda annabi ya ce mai to kaka yau zai ce lalle ya sake dawowa kuma ga wanda mun kai annabi ya ce mai ko yanzu ƙarya shi kai sai ya udu sai ni koma tabbata zai dawo yadda wani sake kama shi na uku mun kai haka da shi ni ce to lalle yau kan an kai ƙarshe lalle sai na kai ka inda annabi ya ce to Allah ka yi hankuri ka bari zan baka wata fa'ida to saboda kwaɗan fa'ida sai ce to haɗa min ja sai ce to ayatul kursi ka zan ha karanta ta duk za kwanci lalle in ka karanta ta babu wani shedanin aljani da zai iya wa kusa gare ka kuma Allah zai sanya haka mai tsaro wasar da karanta ta haka wai gari ce to saboda ga fa'ida da yabban sai ni suke shi
to da ni dawo annabi ya ce to kaifa asirukal bari hata ina kaman minka na jiya to sai ba annabi labari ga wanda sun kai sai ce lalle sadaka ka yanzu kan ya hada ma gaskiya amma wa innahu kazubun makareci na amma dai ya faɗi gaskiya cewa lalle in ka karanta ayatul kursi to zaka samu tsari daga shedanun aljannu gaba ɗaya sai ce a tadri man tukhadibu ya aba huraira ko ka san wanda haka magana da shi ya kai abu huraira cikin dare ran ga guda uku yace ban sani ba yace to zalika shaytanun wannan iblis na shi na haka wanga abu da shi duk cikin kwanakin guda uku don haka shedan shi ya bada lakanin ayatul kursi cewa ya an karanta ta ana samun tsari da gare shi to da dai sahabbai da yawa da aka samu sun ga aljannu kuma sun yi magana da su kamar wannan wa innahu ta'lilun linnahi haƙiƙa shi kawo illa na ga hannun can da an kai cewa wato innahu yarekum huwa qabiluhu min haythu la tarawnahu wa ta'kidun litahziri kuma karhawa na gaba da tsoro to aslul qabila abinda asalin qabilu al jama'atu jama'a fawqa thalathatin wadanda birbishin mutum uku idza kanu ashtatan in sun zama wadanda an rarrabe to wadifa alal marfu'i an dafanta shi bisa ga marfu'i shi wa qabiluhu al mustatiri wanda wato ya boyo lit'akidihi don an karfafa shi bil munfasili wato da lamiri munfasili shine huwa cikin yarakum akwai huwa sai an ka karfafa shi da wanga huwa don a samu ya dafin wa qabiluhu kamar da ka'ida ta sananna ta mallaman na cewa ba dafi bisa ga lamiri mustatiri ko lamiri barizi muttasili sai an karfafa shi da lamiri munfasili sai ka ce ji'itu ana sannan ka ce wa zaidun ba ka ce ji'itu wa zaidun to irin wannan na an kai innahum yarakum huwa sannan wa qabiluhu inna ja'alna ash-shayatin haqiqa mun sanya shaydannu awliya asuzan mataimaka wa qurana asuzan abukai lillazina la yu'minuna ga waɗannan da ba su iko be lillazina la yu'minuna ga waɗannan da ba su imani to mun sanya su su zama mataimaka gare su bi tamkinihim da samar da su iko min idlalihim na bashe su to hadha wannan ablagu shi an mai kai matuƙa fit tahziri gaba da tsoro min al-awwali daga na farko to walida don haka na lam yu dab abba dafan tashi ba alaihi bisa gare shi wa tabi inna kuma lam ya dibu abba ya dafan tashi ba alaihi bisa gare shi wa tabi inna Allah ya tawdi inna al-mu'akkidati wadda ka takidi wa sarraha kuma ya bayyana swahili bi anna man yuwali shaytan da cewa duk wanda ka taimakon shaytan laisa bi mu'minin wato bai zan mu'mini ba duk wanda ka zamantakewa da shaytan ba mu'mini na ba wa sanadal ja'ala kuma Allah ya dangana sanya wannan ila nafsi cewa inna ja'alna shayatin dilalatan dan shirye su ala kaunihi hatman maqdiyan bisa ga zamanai abuna wanda an kawjabta maqdiyan kuma wanda an hukumta wal hasilu abinda hasilin magana dai annal ayati cewa aya ga hiya maqsudul qissati wato ita maqsudin kissan nan wa faslakatul hikayati kuma ita at-total gauga hikaya ta cewa lalle mun sanya shedannu su zan auliya ga wadanda ba su da imani wa iza fa'alu fa'alatan fahishatan in sun ka aikata aiki wadda an mummuna qabihatan maimuni ka shirki kamar kahirci wa dawafi bil baiti din dawafi ga daki uratan wato suna huntaye ka'ilina suna masu cewa la naduhu fi siyabin asaina Allah fiha wai ba mu dawafi cikin tuwa na mun ka saba ma Allah da su don haka suka tubewa tsirara sai su yi dawafi to fa nuhu sai an kane su an hada ga wannan kalu sai su ce wajen na aba ana mun iska ubannin mu alaiha bisa gare su fakta daina sai mun kai koyi bihim da su wallahu amarna biha kuma Allah shi hore mu da su aidan kuma to fal awwalu na hurku min azarihi yana cikin uzurin da su kawo kalu wajen na alaiha aba ana iktida an bil juhali don koyi da jahilai wasani na biyu shine cewa wallahu amarna biha shi ko iftira'un kirin ƙarya na sun kai ala zil jalali bisa ga mabucin girma wato shine ubangiji ko ka ce iftira'an don kirin ƙarya ala zil jalali to fa arada sai Allah ya bari wannan maqamal burhanu duk abinda hujja ya tsayo ala hilafihi bisa ga sabani nai to shi aka ce mai muni ga shari'a to ko na ƙetare
li'annaha qabihun minhu iz la yatasawwaru minhu dan bai surantuwa da gare shi li'annahu al-malikul mudlaq don shi amma mallaki wanda an sake walaysa fil ayati dalilun babu dalili cikin aya ga alat taqbih bisa ga munanawa alaqali na hankali wala budulanu taqalidi kuma babu bata taqalidi mutlakan sake ce wanda sun kai wajadna alaiha aba ana cewa ba a taqalidi gaba dai to ba shi aka nuhi ba kai balbari wannan maqamal burhanu duk abinda hujja tsayo ala hilafi bisa ga sabani nai to shi shari'a kamunana amma in shari'a ba ta tsayo akan munin abu ba kuma kun isko ana yi ne uwaye da kakanni to kun samu ku ci gaba da aikata abin ku wato babu komai don shari'a ba ta haramta ba. قال عبد الوهاب الشعراني أبو الوهاب الشعراني ياج وعلم أنه كما أن الله لا يأمر بالفحشاء كسني cewa kama wada Allah baya horo da alfasha kazalika la yuriduha kuma tamka haka bai muradin alfasha لأن كونها فاحشة دون زمانتا الفاشا ليس هو عينها بيزن شي عينين تبا بل wannan huwa hukumullahi fiha abinda azaman ta fahishatu hukuncin da Allah ya sanya cikin ta na cewa an haramta ta to hukumullahi fil ashiya'i hukuncin Allah ga abubuwa shi ku gairu makhluqin ba wanda an ka talitana ba wa ma laysa bi makhluqin abinda bai zan wanda an ka talita ba la yakunu muradan bai zama wanda aka nufi لأن الإرادة لا تتوجه على القديم من إرادة بات fuskantuwa zuwa ga abinda an marashin harko to fazze na zina masalan ga misali aradahu Allah Allah ya murade shi mai haisu idan hali zakari fi farji zaniyati daga bigirin shigar da zakari cikin farjin mazinaciya to wala yuqalu ba a cewa arada zalika Allah ya murade haka mai haisu kaunihi fahishatan daga bigirin zamani alfasha ya dai kaddara wannan abin zai faru amma bai kaddara cewa ya yi horo da shi shi na matsayin alfasha wa haraman kuma bai kaddara shi na wato abin da an ka haramta ba li'annahu ma domin su biyu dinga hukuma ne hukunci na guda biyu shine fahisha da haram lillahi wa sun ka tabbatar ma Allah ta'ala ya dauka faham ka lura da haka nan abin nan da a cikin fahisha shi an ka haramta wato zaman abin nan Allah bai horo da shi ba abin ba faham ka lura da haka nan to wa qala ya ce wa qad laba minni kitabata hadal kalami shehu nasiruddin laqani hakika babban malamin nan da aka ce mai nasiruddin laqani ya bi rubuta mai wannan magana wa qala ya ce hadha kalamun wannan magana na yi kutabu wanda aka rubuta bi nuril ahdaki wato da farhin idanu da hasken nan na idanu ya gudu cewa lalle wato irada tana saba mahoro to a ta ƙolo na yanzu kuna zance alallahi bisa ga Allah ku haɗe ma la ta'lamuna annahu qalahu abinda ba ku san cewa Allah ya faɗe shi ba istifhamu inkari istifhami na musu ya tadammanu na wanda ka qumsu hani an iftira'i mislihi daga kaka iri nai wa ima'un kuma nuni na an kai ila annal qawla bila ilmi cewa zance ba da ilimi ba mazmumu wanda aka zarge na duk zancin da zakai ya zan da ilimi zakai nai wa in lam yakun mansuban ilayhi ko da bai zan wanda an ka dangana zuwa ga Allah ba ta'ala ya daukaka ko zantuka wanda a tsakanin bayi to in za su haɗi su yi zance da ilimi zance duk wanda babu ilimi a kai ne to ya san magana ta ba amfani da ita kalamun bila ilmin kalamun mudayyau magana wadda an kai babu ilimi cikin ta magana ta tozartatta wadda shari'a ba ta itibarin ta to kula mara rabbi bil qisdi to lokaci ya ta kware an kashi to al ilmu inda Allah alhamdulillah alaikum assalam na'am sha Allah shi musu maganin ga musiba to Allah shi ya sare mishi to Allah shi ya sare na'am Allah ya sa haka
sallah. na'am to idan ya yarda da sallah wajibi ta yi abbe yi, malamai sun ce laifi ne na rashin sallah shina nan, kuma azumi ne shi ma ya yi shina nan, amma kuma ana gargaɗi ne, ana mai nasiha cewa rashin yin sallah wato yana iya kai shi ga kahirci, don da zaran ya bar ta yau da gobe zai ga cewa ba wajibi ta ba, sai shi fada cikin kahirci, wanda malamai sun ijima'i cewa duk wanda bai yarda da wajibcin sallah ba to kahiri na, ba musulmi ba ne. amma idan ya yarda da wajibcin ta yi abba yi, to shi na nan musulmi asi wanda ya aikata sabo. In akwai hukuma ta musulunci mai ƙarfi to za ta gayyace shi a sa ya sallah, idan bai yi ba za a sa a kashe shi haddan, wato la kufran. don haka rashin yin sallah ga rai malamai sun ce bai taɓa azumi ne, ma'ana ya an zo lahira Allah ba zai tambayi shi azumi ba, sai dai a bincike shi sallah. kuma inda matsala take ita ko sallah da an bincike ta bata yi ba, to duk sauran ibadodi su ko wato sun haɗi. don haka ya tuban ma Allah, shi dawo ya ci gaba da sallah, domin sauran ayyuka ne na addini ya zan za su inganta, kuma an zo lahira an ka binciki sallah an ka cimma tayi, to zai samu fasin, ma'ana zai samu tsira ga sauran ayyuka na yi wato na addini. don sallah ita a gimshikin addini, wanda ya barta kamar ya bar addini. Allah ya samu dace. Mai tambaya na gaba ya zo da tambayoyi ne guda biyu. Na'am. Assalamu alaikum, Allah ya kara wa malam lafiya, ina da tambaya. Na'am. Shin da gaske na Annabi sallallahu alaihi wasallam Na'am. ya wasa ibn Hamza kabbara ta Na'am. sallar jana'iza? Na'am. Shi ne tambaya da ta Na'am. To abin da ya inganta gun malamai cewa Hamza shahada yayi, shi as-sayyidu shuhada'i. don haka kuma tabbataccen abu na cewa wanda ya shahada ba a yi mai sallah, ba a yi mai wanka, ba a sa mai likawani, yadda yake haka nan za a turbuɗe shi. shi abin da malaman suna suke akai ne. don haka Hamza shahada ya yi. An wa Imamu Malik wannan tambaya cewa gaskiya na annabi ya yi kabbara 70 ma an kaci, ya yi kabbara 70 ga Hamza sadda an kai mai musula ga yakin Uhudu. to sai Malik ya ce la, lalle ba haka bane, annabi bai yi sallah ga Hamza ba, haka nan duk sauran shuhada'u annabi bai yi sallah gare su ba. har in an rotu cewa ya yi musu sallah, to abinda aka nuhi ya yi musu addu'a, amma bai ce a tara su a gitta ba shi musu sallah. mutum in ya bi wato da su na hadisai shi na ganin an rotu cewa wasu shuhada'u odin annabi ya to an ka aje Hamza an ka aje su, ya kama musu kabbara 7 duk an ka ɗauko waɗanga an kai musu kabbara 7 an ka ɗauke ce a bar Hamza, a koma kawo wasu a yi sallah ya ce a bar Hamza, har sai da an gama an kai wajen kabbara 70. to dukan malamai sun ce ba aka hujja da wannan. Hamza dai shahada yayi, sa'annan kuma shahidai rayayyi na. wala taqsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi abwatan bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. haka yan aljanna ne, ba za a yi musu sallah ba, ba za a yi musu wanka ba, ba za a sa musu likawani ba, haka nan ake sa su, kuma haka za su tashi cikin wannan jinin ranar alkiyama yana kamshi na almiski. shi abin da malamai suke akai ne. nan tambayar sa ta biyu, shi kan ce menene hukuncin kabbara fiye da hudu na'am a sallar jana'iza? na'am Shin ya tabbata daga sunna na'am ko kuwa na'am shi ne tambayar sa ta biyu. to malamai sun ce abinda dai annabi ya aikata na ƙarshe shine zaman kabbara 4. don haka malamai sun kai ijma'i akan cewa wato kabarbari da ake yi na sallar janaza kabbara 4 na. duk sahabbai haka sun kai ittifaki. haka ayyumatul mazahib Malik, Shafi'i, Ahmad, Abu Khalifa don haka sun kai ittifaki cewa kabbarorin da ake yi ga janaza wato kabbara 4 na. masu ganin cewa ana iya kai 5 ko 7 to suna kawo hujja da wasu hadisai da aka ruwaito kamar daga Zaid ibn Arqam, ya zan yana yin kabbara 5 in zai yi, ko wani Huzaifa da aka ruwaito da gare shi, shi ma ya zan kabbara 5 yake yi. bayan sun gama da aka tambaye suka ce lalle annabi ya aikata haka nan, ya yi kabbara 5. ko wani da annabi yawa wato sujuda shine Sakhl ibn Bayda, sun ce annabi ya mai kabbara 6, yace saboda yana cikin mutanen Badar.
to amma sun ce daga baya annabi bai saki ba kabbara hudu ya zamna a kansu wato har ya kare don shi sun kai ittifaki akan cewa wato kabbara hudu ake yi. aka rawaito malikiya sun ce in limami na ba ku sallar janaza yayi kabbara uku bai ta hudu ba kuna dama ku mai tasbihi don shi cika ta hudu, amma idan yayi hudu yadda yin ta biyat, wasu mallamai sun ce ku jira shi yayi wannan kabbara sai ku sallame, wasu sun ce kar kuma jira shi da zaran ya yin kabbara ta biyar kowa ya ce assalamu alaikum kuma sallar ku tayi tashi tayi, saboda da an kai kabbara hudu ba za a ƙara ko guda ba. tambaya na gaba sun kawo da kawai ne guda biyu amma suna ɗauki da ma'ana guda aka yi suna guda shi kan ce assalamu alaikum Allah shi kada ma malam lafiya da nisan kwana to Allah ya sa haka. Allah ina da tambaya don Allah malam ne da hukuncin mata aure da ke yawan sa hukunta social media domin wani malami ya ce haram ne take yi kuma idan mata aure ce dole ne ka sake ta kuma har yana bai cewa hadisi ne daga annabi sallallahu alaihi wasallam malami ne gaskiya wannan magana hakan gode da shi kare da sabara to abinda dai an ka ambata cewa wato mata kada su yi attabarruj shine fitowa su bayyanar da kawarsu cikin mutane, to balle ma ta ɗau hotunta ta sa ga social media abin da ya shafi facebook ko whatsapp ko instagram ko twitter ko sauran duk wasa'il waɗanda na zamani da suka zo yanzu, malamai sun itifaki cewa haram na, kuma ba ma sai mai amre ba ko budurwa haram na ta sa hotunta cikin irin waɗannan wasa'il ɗin, saboda wasila ta aikata ɓanna cikin al'umma. don haka mijinta ya kamata ya yi mata wa'azi ba ca an kai suke ta ba, ya dai mata wa'azi ya gwada mata haramcin abin, sa'an nan kuma ya yi ƙoƙarin gwada mata cewa musulunci bai yadda da wannan abin da take yi ba, haram na ta aikata haka nan nasa hoton ta cikin social media. Haka nan ba ita matar ba haɗiya ne da sauran ƙanne ne da sauran jama'a musulmi duk yana da kyau su tsawaci ɗiyansu daga sanya hotunan su cikin social media. sa'annan kai ma in kana kalli ya kamata ka tsare idanunka daga kallon wato irin waɗannan abubuwa da aka jehowa wato cikin social media, saboda duk at-tabarruj nan wato bayyanar da wato laihuka ne cikin al'umma, kamar da Allah ya ce wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum wa qul lil mu'minati yaghuddna min absarihinna. don haka kallo da ake yi irin waɗannan wasa'il ɗin lalle malamai sun ce bai halalta ba, haram na. don haka yana da kyau jama'a musulmi su ji tsoron Allah, su yi amfani da waɗannan wasa'ilu ga abin da yake amfanin su ga addini da kuma abin da yake amfanin su ga harkokin su na duniya. duk wani abu da ake sakawa cikin na sako ya kamata jama'a su kaurace mai, saboda da wanda ake yi ga hili da wanda ake kallo cikin wato media kusan duk hukuncin su guda haram na. Allah ya sa mu dace. to sai mu yi salati cewa a yi bayani a kan shi ga rawar cikin lamari na'am da kuma adadin musamman da abu da hannun su suna nan waje na'am sosai ta farashin su suka ce naira naira 2000. to Allah ya sa a dace ta ba shi can a yi salati